Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na yau, inda za mu gabatar muku da gabatarwa ko kuma bayanai kan wasu manya-manyan abubuwa da suka shafi abin da ake nufi da web design. Wannan abubuwa ne wanda ya kamata a ce duk wani web designer ya san me suke nufi kafin ya fara design ɗin website, saboda sanin su zai matukar taimaka mashi, zai kuma seba mashi lokacin shi, zai san ni wa'annan abubuwa ke nufi. A cikin darasin mu yau za mu tattauna akan wa'annan abubuwa manya guda uku wanda duk wani web designer kamar na riga na faɗa baya ya kamata ya san su. Na ɗaya za mu tattauna akan abin da ake cewa web server da kuma menene ita wannan web server take yi. Na biyu kuma za mu tattauna akan web hosting, me ake yi da web hosting kuma ya ake ana yin shi. Sannan kuma a ƙarshe za mu tattauna akan me ake yi da domain name. Da fatan za ku kasance da mu domin amfanuwa da wayannan abubuwa da za mu kawo muku. Abu na farko shine web server. Farko me ake yi da web server? Ita dai web server wata kwamfuta ce ta musamman da akan ware ba don komai ba sai don ta samar da ayyuka na musamman kamar su adana bayanai, sarrafa bukatu da kuma samar da bayanai akan abin da ake nema. Idan muka ce kwamfuta ta musamman, ba wai kwamfuta laptop ko desktop ko sauran abubuwa kamar yadda muka kawo a cikin gabatarwar mu ta programming, ba su kai ake yi da kwamfuta ba. A'a, duk wani abu wanda zaka ba wasu zaka ba shi wasu dokoki ya bi, ko kuma ka ce mai iman kaza ya yi maka, ka ba shi wani abu ya maido maka da ansar da kake bukata. Irin wannan abu ana ce mai kwamfuta. Ba wai laptop kaɗai aiki da kwamfuta ba, duk wani abu da zai iya aiki da kwalwa ana ce mai, shi sa akan ce na'ura mai kwalwa. To gaba ɗaya abin da ake yi kenan. Ita wannan kwamfuta ce ta musamman wanda ake aje ta domin adana bayanai. Misali yanzu kana da website wanda mutane suka rijista da kai, kamar misali Facebook. A Facebook suna da saba wadda suke adana bayanan duk wani wanda ya rijista da su. Na farko kenan ana yi da wurin sarrafa bukatu. Idan kana cikin Facebook tana yiwuwa kana za ka ga malatsi inda aka ce ka sanda message ko kuma kai add friend. Idan ka latsa wannan malatsin, ai bukata ce kake nema cewa kana so wannan mutumin ka sanya cikin friend ɗinka. To ita wannan saba ɗin ita ce ke da alhakin sarrafa wannan bukatar taka. Sana bayan ta sarrafa ta kuma sana kuma ta samar maka da abin da kakan bukata. Shin abinka ya yiwu ko bai yiwu ba? Wannan duk ayyukan saba ne. Ita wannan kwamfuta ba kamar sauran kwamfutocin da muka saba da su bane ba, aiki yau da kullum kamar yadda na riga na faɗa. Manya-manyan shafukan intanet kamar su Google da Facebook suna da web server tasu ta kansu, amma ba kowa bane ba wanda zai buɗe shafin intanet ke da saba. To ga wanda baya da saba kamar kai da ni kenan, akwai kamfanoni na musamman waɗanda su dama aikin suke samar da wannan saba ɗin. Kai kuma in kana so kai amfani da wannan saba ɗin a intanet, za ka ɗan biya su wani abu ne kai amfani da saba su mai zaman kamar misali taka. Amma manyan kamfani kamar misali Google, kamar misali Facebook, kamar misali CBN da sauran manya-manyan gidajen abubuwa suna da saba wadda ta kansu ne, kamar MTN da sauransu. Saba gare su ta kansu wadda suke adana bayan da sauran abubuwan da ya kamata. Sai na biyu, me ake yi da web hosting? A matsayinka na web designer, dole ka ne ma zan ce ka san me ake yi da web hosting. Shi web hosting misali, akwai yadda ake tsara website. Za ka iya tsara website ɗinka gaba ɗaya cikin kwamfutarka da yadda zai zama da taya za a yi website ɗinka in aka latsa can ya shiga can, ko menene za ka iya tsara shi cikin kwamfutarka. Shi ne ake cewa local server kenan, ma'ana saba ta cikin gida wadda cikin kwamfutarka take. To idan kana so kuma wannan website ɗin da ka haɗa ya zamto ya hau sama intanet, to dole ne ka yi abin da ake cewa web hosting. Shi web hosting za a sami shi ne yadda za ka ɗora duk wa'annan abubuwan wa'anda ka haɗa website ɗinka da su, wa'anda suka shafi kamar su hotuna, bidiyoyi, sautuka da irin program da ka rubuta wurin haɗa wannan website ɗin. Za ka haɗa su ka tura su a saman intanet, shi ne ake cewa web hosting. Kamfanin da ke da saba ta su ta kansu, to suna hosting ɗin website ɗinsu da kansu ne.
amma waɗanda ba su da website na kansu kamar ni da kai kenan, mu za a yi amfani da kamfanonin da ke samar da wannan saba din domin su ajiye maka website ɗinka sama. Duk wani abu da zaka dora saman website ɗinka zaka dora shi saman wannan saba tasu, ma'ana za su zama kamar matsayin babbar kwamfuta wadda komi ake bukata na website ɗinka yana nan ciki. Idan na sanya website ɗinka yanzu, wannan saba ɗin zan tuntuɓa sai ta bani duk wasu abubuwa da ke website ɗinka zan iya gani. Wannan shine abin da ake da web hosting. Kamun ka fara dora website ɗinka sama intanet, dole ne ka yi tunanin wani kamfani zai maka hosting ɗin website ɗinka. Akwai kamfaninnika da yawa wayanda za mu kawo su a cikin ƙasidar mu ko da a rubuce ne nan gaba, da yadda kuma za ku yi hosting ɗin website ɗinku a saman intanet. Sai abu na uku wanda ya kamata a ce mai design ɗin website ya sani shi ne ake ne domain name. Shi wannan domain name ana nihin wani, in aka ce domain ana nihin wani bangare ko kuma yanki a cikin intanet wanda wani website yake mamayewa. Ma'ana wani yanki a cikin intanet wanda wannan yanki shine asalin inda wannan website yake. Idan muka ce domain name kuma sunan da ake kiran wannan wurin da website din nan ya mamaye, ma'ana adireshin website shine ake kira da domain name. Super domain name shine kamar haka: www.sunan website ɗinka .extension. Shi www kamar yadda kuka sani shine abin da ke nuna cewa abun yana a cikin yanar gizo kenan, world wide web kenan. Shi kuma website shine sunan site ɗin da ke gare ka. Sana shi kuma extension shine abin da ke zowa bayan website ɗinka ya zo. Misali kamar su .com, .net, .gov, .mil, .biz duk suna da yawa. .com saboda communication company, .net kuma yana nihin wannan kamfanin, wannan website ɗin wani abu ne wanda wani network kamfanin samar da network ke amfani da shi. Misali MTN online.net, ma'ana MTN kamfani ne network da ke samar da network ga mutane. Sai .gov su kuma ana ne duk inda ga .gov to website ne na gwamnati. Duk inda ga .mil website ne na military, ma'ana sojoji. Duk inda ga .biz ma'ana website ne na business da sauransu. Akwai suna da yawa. Dole ne bayan kai hosting din site ɗinka ka nemi kamfanin da zai samu maka da domain name. Sana za a iya samun website ɗinka a saman internet. Misali yanzu dan ka zamto kana da gidanka ginanne amma ba a san adireshin da za a samu wannan gidan ba wanda zai iya samun ka. To dan an yi hosting ɗin website ɗinka a saman internet, ma dama baka da domain name, ma'ana sunan da za a iya sawa cikin browser a je wurin site ɗinka, kamar baka da adireshin website kenan. To bayar za a samu site ɗinka to wannan shine ake yi da domain name, ma'ana adireshin website ɗinka wanda za a iya sanya a ziyarce ka. Daga ƙarshe akwai abubuwan da ya kamata mu fahimta a cikin wannan abin. Ita dai web server kamar yadda kwamfuta ce da ake ajiye website a ciki. A takaice web hosting shine yadda ake ajiye website ɗin a cikin web server. Shi kuma bayan an yi hosting ɗin website ɗin, kafin a iya ziyartar internet dole ne a sami adireshi, wato domain name naka. Yanzu kila kana da website ka dora shi sama, to dole ne ka samu domain name wanda za a iya shiga ta browser. Shi ma akwai kamfanikan da ke samar da shi, wanda insha Allah cikin kasidunmu da zamu kawo a cikin website ɗinmu na sadarwa za mu kawo muku wa'annan kamfanika da ke samar da domain name. A ƙarshe nan ne inda muka zo ƙarshen wannan darasi namu. In Allah ya yarda a gaba za mu kawo muku, za mu fara da yadda ake fara HTML misali, ma'ana yaren da ake rubuta website da shi. Ku kasance tare da shafin sadarwa. Bismillah ta'ala muna da sauran darasi. Bisalam.